taɓa samun wata hadisa da ta faru mai ban tausayi. Ɗan kasuwa ya je kasuwa ya yi business ya samu kuɗi, sai ya je ya samu dakwalen kaji ya saya aka gasa, wai dan kar su huce ya sai sabuwar kula ya zuba a ciki. Wa zai kawo wa? Matarsa. Da ya matsa gaba sai ya ga wata tsohuwa tana sai da rogo, sai ya taba ji dogon da laushi, sai ya ce ai wannan rogon zai dace da inna, sai ya saya wa uwar shi rogo. Matarsa ya saya mata me? Kaji. Uwarsa ya saya mata me? Rogo. To bai dawo daga kasuwa da wuri ba, ya yi dare, yana zuwa sai ya fara zuwa ɗakin uwar, yana cewa assalamu alaikum. Uwar ta yi zumbur ta cewa alaikum salam, ta fito da hijabi da carbi a hannunta. Inna lafiya har yanzu baki kwanta kin yi bacci ba? Tsohuwa ta ce in yi bacci? Ɗana ya je kasuwa, lokacin da yake dawowa ya wuce bai dawo ba, in kwanta ya za a yi bacci ya dauke ni? Ta ce alwala nai ina nafila, ina tasbihi, ina istighfari, ina roƙon Allah ya dawo da kai lafiya. Yanzu Allah ya dawo da kai lafiya, na gode masa, zan koma in kwanta in yi bacci. Sai ya ɗauko rogo ya ce ga rogo ne na sayo miki. Tsohuwa ta ce Allahu akbar, hadda wahala aka mana, Allah ya saka da alkhairi, ina godiya. Sai tsohuwa ta karbi rogo ta shiga, ga kula kaji a makale, zai kai wa? Yana zuwa ya samu matar ta kulle kofar ɗaki, tana ta shirgar bacci. Yadda ki kofa, kai abin ya zama bala'i. Ya aje kula, ya fara bala'i da kofa. Can da kyar ta taso ta bude, tana budewa ko kallonsa ba ta yi ba, ta yi tsaki ta juya za ta koma ta kwanta. Hajiya, ya zan dawo ko magana na ba za ki min ba, sai ki mun tsaki ki juya. Ta ce kai saurara ka ji, ba na son rashin hankali, ni ko a gidan ubana in ina bacci ba a tada ni, balle a sani ciwon kai a banza a gintse min bacci. Ban ce dole sai ka dawo gidan nan ba, inda dare ya maka tsaya ka kwana a can, billahi lazi daga yau ka ƙara yin dare, ka dawo kana bubuga min ɗaki, ka shirya kwana ku. Allah ya fara saka wa tsohuwa ko bai saka mata ba? Ya juya zai tafi, ta juya za ta tafi ta kwanta, ya ce ga kaji na sayo miki. Ta ce aje can, ko kallonsa ba ta yi ba, ta kwanta ta yi kari uku da soke, ta ci gaba da bacci, ta bar shi tsaye a tsakar daki. Allah ya fara saka wa tsohuwa tun daga ina? Tun daga nan duniya Allah madaukin sarki ya fara saka mata.